Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A jama'a wannan wani sirri ne muke tafa da shi. A wannan sirri ne na ɓangaren wankin ido ga wanda yake so ya mu'amala da ɓangaren abin da ya shafi ruhanai, ya kasance ko da wani lokaci ruhanan nan za su buɗe ma ido, za ka dinga ganin su, sannan kuma idan an binne sammu ko sihiri a wani gurin za ka ga gurin yana hayaƙi. Kamar idan kana aikin magani, idan wani mara lafiya ya zo da abin da ke damunsa za ka ga gurin yana hayaƙi. Idan wata binniya aka yi mai, za ka ga inda aka binne masa za ka sa a je a ciro wannan binniya a lalata ta. To insha Allah wannan sirri inda aka yi shi insha Allah za a samu biyan buƙata. Da farko dai idan wannan shine farkon zuwan ku danna subscribe a wannan channel, sannan ku yi liking a wannan bidiyo, sannan ku share ga 'yan uwa da abokai su ma su amfana da wannan fa'ida. To yadda ake yin wannan aiki shine, farko za ku samu allo. Idan ka samu allo za ka rubuta fakashafna anka gida aka fa basarkal yawmu hadid. Insha Allah idan ka rubuta wannan aya za ka rubuta ta kafa 41. Idan ka rubuta ta kafa 41 to kullum ake rubutawa kafa 41. Za ka samu ruwa ƙanƙani za a wanke ta. Idan aka wanke za a samu turare na healing. Idan ka samu turaren healing za ka zuba a cikin wannan rubutu. Bayan an zuba to za ka samu idan za ka kwanta da daddare za ka wanke fuskarka da shi. Za ka wanke fuskarka da shi insha Allah. Bayan ka tashi da safe yau za ka wanke fuskarka, sannan kuma idan za ka kwanta bacci shi ma nan ma za ka zo ka sake wanke fuskarka da shi. To insha Allah to haka za ka dinga yi tsawon kwana 7 za ka yi kana yin wannan insha Allah. To insha Allah idan aka yi wannan to insha Allah za a samu rauhanai, kuma za a samu wankin ido wanda da abin da aka binne za ka gan shi insha Allah. Bayan kuma wannan insha Allah akwai aikin da ake yi shi kuma ana yin sa shi kuma idan ka tashi tsakar dare. Idan duk sanda ka tashi daga kana bacci to za ka buɗe alkur'ani. Idan ka buɗe alkur'ani to za ka karanta ko ina ne. Idan ka karanta ana so ka karanta abin da ya sawwaka, faqara umma tayassara min alquran. Za ka karanta abin da ya sawwaka ne a cikin alkur'ani. Ko ina ne za ka iya buɗa sai karanta inda dai ka sani. To bayan ka karanta to shikenan idan ka aje alkur'ani to sai ka zo sai ka shafa turaren healing, sai ka karanta wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi kafa 313 insha Allah. To wannan ake yi. To idan aka yi to duk irin rufanin da kake so sai ka ce Allah ka mallaka min rauhani waɗanda za su dinga zuwa mana ayyuka da su a kowane lokaci. To insha Allah in kana yin wannan aikin ba za ka yi sati ba sai ka haɗu da manya-manyan rauhanai waɗanda za ku dinga mu'amala da su insha Allah. Sannan a sani su ruhanai suna da ƙa'idodi, sannan ɓangaren aljanu su ma akwai ƙa'idar da ake bi ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai ruhanai waɗanda ake aiki da su, ma'ana wanda suka kasance musulmai ne na aljanu, wanda suke da tsarki, wanda musulmai ne sannan kuma ba sa aikata abubuwa kamar ɓangaren abin da ya shafi aikin sharri ko wani abin haka, ko a zalunci wani ko a cuci wani. To irin waɗannan yawanci dole idan kana so ka mallaki rufani ya kasance kana amfani da abubuwa naka na halali, sannan ya kasance ana so ko abinci ka ci na halal ɗinka, sannan kuma ka kasance ka sa fararen kaya a jikinka, sannan kuma ka yawaita yin wanka da kuma shafa turare, hususan wanda ya danganci na ɓangaren ruhanai. To sannan su ba sa so ka dinga gaya mutane cewar zan yi aikin mallakar ruhani ko zan abin nan kwanan nan za ku gani da ruhani ko kaza kaza. Ba a san irin wannan, sannan kuma ba a yin sa don neman duniya, sai don neman duniya da lahira. Indai don neman duniya ne to gaskiya ba a neman ɓangaren abin da ya shafi ruhanai. Sannan kuma a yi shi da zuciya ɗaya ƙwarai, sannan kuma a kiyaye saɓo, a nisanci manyan saɓo da kuma ƙananan saɓo, sannan kuma da nisantar zama wajen mutane fasikai ko wajen da za a dinga yi da mutane ana ɗaukar zunubi. To gaskiya idan mutum ya kasance daga cikin irin waɗannan mutane to ba zai mallaki rufani ba a rayuwarsa. Dole duk mutumin da yake so ya mallaki rufani sai ya kasance mutumin kirki sosai yadda ya kamata.
ɓangaren su kuma baƙaƙen aljanu akwai hanyoyinsu wanda su daban ne, wanda kuma sun saɓa da wannan hanyar da muka faɗa. To salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.